Duk lokacin da muka saba wa Allah ana kiran mu masu zunubi. Hukuncin zunubi mutuwa ne, amma Allah cikin ƙaunarsa yana so mu rayu, saboda haka ya aiko da almasihu da aka yi alkawarinsa, wanda kuma ake kira almasihu domin ya ceci duniya. Yohana Sura 1 aya ta 41. Ɗan Allah, Yesu Kiristi ya zo duniya ya mutu a madadinmu domin ya yi rayuwa ba tare da zunubi ba. Shi kaɗai ne ya cancanci ya biya bashin zunubanmu ta wurin mutuwarsa a kan gicciye. Sa'an nan ya nuna ikonsa a kan mutuwa lokacin da ya tashi daga kabari bayan kwana 3. Ta wurin Yesu ne kaɗai za a iya gafarta mana zunubanmu, kuma za mu iya zuwa wurin Allah. Ayyukan Manzanni Sura 4 aya ta 12. Yesu Kiristi shi ne mai ceton kowa da kowa a duniya. Yohana Sura 3 aya ta 16.